Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Taskar Hausa TV. Masu kallo da saurare kamar yadda kuke gani mun yi yunƙuri wajen kawo muku labari akan wata yarinya da asalin jihar Kano mai suna Iftihal Madaki, wacce aka sani da riƙo da addini da kuma yawan sa hijabi a cikin bidiyonta a manhajar TikTok. Wacce ba mu san reshe ya juya da mujiya ba, har ganta sun fito da wani bidiyo nasu na baɗala da ita wani mawaƙi mai suna Maddox. Maddox ne wani mawaƙi ne ɗan asalin jihar Jigawa wanda ya daɗe yana yaɗa baɗala a social media daban-daban, shafin TikTok, Instagram da kuma YouTube, wanda mutane da yawa suna cece-kuce akan abin da yake aikatawa. Kwatsam sai muka ga wani labari da kuma wani sabon bidiyo suka saka ita wannan yarinyar Bahaushiya 'yar riƙo da addini sun saki wani bidiyo da ya zagaya social media, ana ta kace-kace da cece-kuce akan wannan maganar. A yayin da masu kallo manyan mutane irin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da gwamnan jihar Kano suke Allah wadai da wannan abun da suka gani akan yarinyar su 'yar cikinsu 'yar jihar Kano da kuma wannan mawaƙi na baɗala wato mai suna Maddox, suke ƙoƙarin lalata tarbiyyar mutane a social media da tarbiyyar ƙananan yara da kuma 'ya'ya mata. Masu kallo da saurare in taƙaice muku labari, yanzu haka Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban Hisba na jihar Kano, ya tura wa iyayen yarinyar nan da kuma shi mawaƙin saƙo na zuwa zaman tattaunawa da kuma yin nasiha gare su akan abin da suke aikatawa a social media da kuma manhajar TikTok. Masu sauraro, kamar yacce kuka sani, kamar yacce kowa ya sani, Iftihal Madaki yarinya ce mai tarbiyya, mai riƙo da addini, amma abin tambaya a nan shine masu sauraro da masu kallon mu, ya aka yi ta koma yaɗa baɗala a shafukan sada zumunta? Wannan tambayar da na muku masu sauraro ita ce a zuciyar masu bibiyar shafukan sada zumunta na Facebook, TikTok har ma da Instagram. Masu kallo, zan so ku sa mana ra'ayinku a comment section akan wannan abin da yake sosawa mutane rai da kuma zuciya a shafukan sada zumunta na TikTok, Facebook da kuma Instagram. Idan kun gama sai ku taɓa mana alamar ƙararrawa da ke ƙasa domin samun labarai da zarar mun ɗora. Mun gode.